أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu a wannan yammacin Juma'a, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da 1447 a watan Ramadana, kwana na 17. Za mu ci gaba da tafsirin Qur'ani inda muka kwana cikin suratul Mutaffifin, surar nan da yake makiyya a farkonsa, a ƙarshe kuma malamai suka ce madaniyya, wanda yake da aya 36. Mun kwana akan aya na 17. Adaran zai fara mana daga kan kalla bal rana ala qulubihim ما كانوا يكسبون. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. بسم الله الرحمن الرحيم. من فara da sunan Allah Ar-Rahman mai rahma, Ar-Rahim mai jin kai ga mu'minai ranan karshe. Mun kwana akan ayoyin da Allah madaukakin sarki yake magana akan yanda zai yi makafarai ko yanda zukatan kafarai yake a nan duniya, da abinda suke fada akan alqur'ani, da Allah madaukakin sarki yace idza tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalin. Idan aka karanta musu ayoyinmu sai su ce waɗannan ai tasuniya ce ko tasuniya ne, ba shi da inganci. Maganan da kuke fadan nan ba magana ne da ke da inganci ba, ba magana ne na gaskiya ba. Wannan Qur'anin da kuke karantawa ai labaran farko ne da kakanninmu suka riga suka karanta mana. Izgili da suke yi ga Qur'anin Allah madaukakin sarki kenan. Sai Allah ya ce a'a, bal ba wannan abin ne ya kamata ku duba ba. Ai rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wanda mun riga mai tafsirin shi muka ce rana ala qulubihim, Allah ya riga ya rufe zukatansu ne akan abin da suke aikatawa. Sun riga sun rufe ido, duk dabara ko duk wani wa'azi da za a yi musu ba za su karba ba, saboda wannan dattin ayyukan da suke yi, dattin shi ya mamaye zukatansu gabaki daya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun.
a ranar tashin kiyama waɗannan mutanen nan ba za su ga ubangijinsu ba, saboda ganin Allah a ranar tashin kiyama ba karamin ni'ima bane. Babu ni'ima da ya kai ganin Allah bayan an shiga cikin aljanna. Sai Allah ya ce innahum lasalul jahim thumma innahum lasalul jahim, bayan haka za su shiga cikin wutan jahannama. thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, za yi musu azaba, nau'in azaba daban-daban wanda hankali ma na mutum ba zai iya dauka ba. Jiya mun karanta ayoyin cikin suratul sajada inda Allah ya mana bayanin irin azaban da za yi musu. Duk sanda suka so su fita cikin wutan jahannaman, sai a sake mai da su a ciki, a kara musu azaba, fadhuku falan nazidakum illa azaba. Yau za mu tashi akan aya ta 18 ko aya na 18 inda Allah madaukakin sarki bayan ya gama bayanin kafirai da irin azaban da zai yi musu, to nan sai Allah zai mana bayanin al-abrar, masu taqwa, masu jin tsoron Allah, mu'minai, su ma halin da za su kasance a ranar tashin kiyama. Allah ya ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, inda Allah ya ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, anan aka san wannan ayan shine kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Littattafan al-abrar masu takawa, masu jin tsoron Allah, masu da'a da biyayya ga Allah madaukakin sarki, littafin da ake rubuta ayyukan alghairi da suka aikata a nan duniya, lafi illiyin, yana cikin can sama na 7. Wasu malaman suka ce illiyin wani wuri ne a cikin aljanna, can karshen aljanna, nan littattafai na waɗanda suke aikata aikin kwarai, littafinsu ake ajiye shi. Malaman hadisi suka ce illiyin, wasu suka ce shine karkashin al'arshin Allah, wani wuri ne da rayukan masu takawa idan sun bar duniya ko idan sun mutu, inda rayukansu suke zuwa su zauna. A nan ne kuma idan mutum ka aikata aikin kirki wanda Allah ya karba, wanda ka tsarkaka zuciyarka ka yi shi, a nan aikin zai je ya zauna. Mala'iku da suke nan kusa, za mu karanta a nan gaba, Allah yake tambaya yake cewa wa ma adraka ma illiyun, me ka sani game da illiyun, ai illiyin, me ka sani game da wannan wurin nan inda littattafan al'abrar za su je su zauna. Yace kitabun marqum, littafi ne da ake rubuta shi, littafi ne da aka rubuta, yashhaduhul muqarrabun, wanda masu kusanci ga Allah, masu kusa da Allah, mala'iku, annabawa da mutanen kwarai da suke sama, suke shaidan wannan littafin. Idan ka aikata aikin kirki, wannan aikin aka karba, zai je ya shiga cikin illiyin. Mala'iku suna bishara, suna tambaya, suna cewa wa ya aikata wannan aikin kirki, a faɗi sunanka da sunan mahaifinka da sunan kakanninka, ai wane ne dan wane jikan wane shi ya aikata wannan aikin alkhairi. Shine yashhaduhul muqarrabun, mala'iku na kusa da Allah suna marhaba da wannan aikin kirki da ka aikata. Allah madaukakin sarki yace innal abrara lafi na'im, lalle al-abrar masu takawa kenan, al-muttaqun, as-salihin, masu aikata nagari, masu gaskiya, masu yin sallah akan lokaci, masu kokarin yin sulhu tsakanin mutane, ba masu kokarin batawa ba, masu takawa sune al-abrar. Allah yace lafi na'im, lalle suna cikin ni'ima, suna cikin farin ciki, suna cikin jin dadi a cikin aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Yace alal ara'iki yanzurun, suna kan al-ara'ik. Al-ara'ik malamai suka ce wani kujera ne da yawanci misalin shi, dan ba za ce irin na duniya ya kama da na aljanna ba, shine irin wannan manyan kujerun nan da a gidan masu kudi zaka ganshi kusan ya mamaye falon ko ya rufe rabin falon, zaka ganshi yana da girma. Wannan sofa, wannan kujeran, wannan couch din, irin shi za su zauna a cikin aljanna. Yanzurun, suna kallon abin da yake faruwa, suna kallon ni'iman da Allah ya yi musu a cikin aljanna.
malaman tafsiri wasu suka ce suna kallon irin halin da mujrimai kafirai suke ciki a wutan jahannama. A lokacin ne kafirai za su kira su ce su rokan musu ubangijinsu don ya sassauta musu wani abu a cikin azaba ko a ba su ruwa su sha. Sai su ce musu a'a, wannan aikin da kuka yi ko wannan azaban da kuke karba ai ku kun ji dadin ku a duniya, saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu sijnun lil mu'min, afwan ad-dunya sijnun lil mu'min wal jannatu lil kafir. Duniya kaman wani prison ne ma mu'mini, duk wani aikin laifi da ake ganin ana sha'awan shi yana da dadi idan za a aikata shi a nan duniya an hana ka kuma ka hannu. Su kuma kafirai kwankwadon shi suke yi, a shagiya, a yi zina, a yi shirka, a yi duk wani nau'in fasikanci suna yin shi abinsu. To nan shine aljannansu, idan kuma an je aljanna mu kuma namu kenan insha Allah. Alal ara'iki yanzurun, suna kan wannan al'ara'ik suna kallon abin da yake gudana na neman da Allah ya yi musu. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, kana gani a fuskokinsu nadratan na'im, wani kyalli da wani kyau da fuskansu yayi, da wani haske da ke kan fuskansu saboda farin ciki da dadi da suke ji a cikin aljanna. Dama tun a nan duniya idan kaga mutum yana murmushi yana kyalli, ana gane mutum yana cikin farin ciki ma idan an kalli fuskan shi, ko ana gane mutum yana cikin hali mai kyau, hali mai dadi idan aka gan shi yana kiba, yana fatan shi na kyalli, yana haske. A nan duniya ma ana ganewa, balle kuma idan mutum ya shiga cikin aljanna. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum, za a shayar da su min rahiq. Rahiq nan wani abin sha ne, wasu malaman suka ce shine giyan aljanna. Yusqawna min rahiqin makhtum, makhtum anan malamai suka ce shine an rufe kwanon giyan ko an rufe wannan jarkan giyan nasu, babu wanda zai bude shi sai su, dan ma kan wani ya ji kanshinsa. Idan ka shiga aljanna wannan giyan kai za ka bude abinka ka sha, ba irin giyan nan duniya bane da yake haukatar da mutane, yake sa maye, yake sa mutane suna fita cikin hankalinsu. Bal wannan giyan idan mutum ya sha yana kara kyau ne, kuma a karshensa yace khitamuhu misk. A karshen wannan giyan nan ba kamar irin nan duniya bane da masu shan giya idan sun sha giya can karshen suna barin shi ne saboda karshen suna tunanin cewa zai iya cutar da su ko yana da wani irin wari da ba a so. To amma giyan aljanna can karshen sa idan ka kusan gama sha na cikin kofin, khitamuhu misk, kanshin sa kaman kanshin almiski ne. Allah ya ce wa fi zalika, yace akan wannan, wa ila zalika kaman a ce falyatanafasul mutanafisun, masu so su samu su yi rige-rige su je su samu wannan abin. Mu'minai su yi sauri su je su rungumi wannan abin, ka aikata aikin alkhairi, ka tara ma kanka lada dan kai ma ka shiga cikin wannan ni'imin. Zamu dawo akan ayoyin nan, yace wa mizajuhu min tasnim, akwai wasu koramai da suke gudana a cikin wannan aljannan da ake kiransu tasnim. Yash'ainan, wani ruwa ne, wani korama ne, yashrabuhu al-muqarrabun, masu kusa da kai a cikin aljanna su ma za su ke shan wannan ruwan nan. Ashabul yamin kenan da Allah yake cewa wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Waɗannan ayoyin da muka karanta, Allah madaukakin sarki yana nuna mana ni'ima da baiwa da farin ciki da waɗanda za su shiga aljanna, al-abrar za su same shi. Allah madaukakin sarki ya ce al-abrar, kalla inna kitabal abrar. Malam ya ce al-abrar nan shine jam'u bir aw bar, wa huwa al-mu'min alladhi barra rabbahu bi ta'atihi fi ada'i fara'idihi wa ijtinab nawahihi. Al-abrar nan sune mu'minai da suka yi da'a ga Allah madaukakin sarki, suka cika farallu da aka ce su yi, kama daga sallah, azumi, hajji, zakka, da abin da yake wajibi a kanka wanda Allah ya sa ka yi shi, kaman ka bautata masa shi kadai. Idan waɗanda suka aikata waɗannan abubuwan su ne ake kiransu al-abrar. Wajtinabu nawahihi, suka guje ma abubuwan da ya haramta musu kar su yi shi.
wa kana sadiqan fi dhalika, kuma suka gaskata wannan abin nan da ya zo musu na littafin Allah, suka gaskata Qur'ani, suka aikata aikin kwarai. fi dhalika kitabu a'mal haula'i al-abrar fi illiyin, malam yace littafin wadannan da suka aikata aikin alkhairi sune suke cikin wannan al-illiyin. wama adraka, nan Allah yana kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma illiyun, me ka sani game da al-illiyun? yace annahu mawdi'un fi a'la, wani wuri ne da yake can sama karshe. an karbo wani hadisi daga anan daga Barra bin Azib radiyallahu anhu, yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa illiyuna fi as-sama'i as-sabi'a ta'ata al-arsh. magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, ba maganan malaman tafsiri ba. annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace al-illiyun yana can sama na bakwai karkashin al'arshin Allah. nan littattafan mutanen kwarai mu'minai ake ajiye shi, kuma nan ne rayukan mutanen kwarai mu'minai musulmai, nan rayukansu yake zuwa ya zauna ya jira ranar tashin kiyama. wa qawlihi kitabun markum, littafi al-markum shine littafin da aka rubuta da aminci, aka rubuta shi, aka je aka ajiye shi karkashin al'arshin Allah, yana jiran ranar sakamako a mika musu shi da hannun dama su samu su shiga aljanna. yashhaduhu al-muqarrabun, ay muqarrabu kulli sama'in yahdhurunahu wa yahfazuna lahu wa yashhaduna bima fihi min al-aman li sahibihi min an-nar wal fawz bil janna. muqarrabun, malaikun kwarai, malaikun rahama, suna gadin wannan littafin, suna shaidan wannan littafin, suna cewa kaga littafin su wani dan wani, ga wani fa yayi sallah, yayi shi tsakanin shi da Allah, ga wani yana qiyamul layli, ga wani yana tarawihi. duk sanda ka aikata aikin kirki, ka tsarkaka zuciyarka kai shi saboda Allah, wannan aikin kirkin zai je ya shiga cikin wannan littafin wanda mala'ikun aminci, mala'ikun arziki, mala'ikun da suke da rahama, ba mala'ikun azaba ba, waɗannan mala'ikun rahama su ne suke gadon wannan littafi naka. Allah ya ce innal abrara lafi na'im, al-abrar mun riga mun yi bayanin shi, suna cikin ni'iman aljanna, koramai daban-daban, abinda suke so a ciki shine za su samu. Allah ya ce lahum fiha ma yasha'una khalidin, a cikin aljanna suna da abinda suke so khalidin, har abada, ba zai taba yankewa ba. idan mutum ya shiga aljanna, ba zai yi a ce mutum ya shiga aljanna kuma a fidda shi a saka shi cikin wutan jahannama ba. bal wanda yake cikin wutan jahannama idan ya taba yin imani ko ya mutu da wani miskala zarra na imani a cikin rahman Allah, Allah zai ɗebe su daga wutan jahannama ya mai da su cikin aljanna. To amma wa ya gaya maka ko wa ya baka labarin baka san tashin hankali da ke tattare da wutan jahannama bane ba? Rana ma rana da muke ganin shi, wanda malamai suka ce bayan an halicci rana juya ta aka yi, bai ban rana kenan muke gani, amma kalli yanda idan rana ta yi zafi muke jin jiki. Balle kuma a ce mutum ya taka garwashin da wai an ɗauko ɗaya ne daga cikin garwashin wutan jahannama, aka raba shi sau 70,000 aka soma shi a ruwa. Wannan ɗaya daga ciki da aka soma a ruwa shine aka kawo mana nan da muke gani, shine wutan da muke gani a nan duniya muke amfana da shi. Balle kuma a ce an jefa ka gabaki ɗayanka a cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce innal abrara lafi na'im, al abrar masu taqwa suna cikin ni'ima, alal ara'iki yanzurun, suna kan wannan al'arshin nan nasu wanda Allah ya ba su, yanzurun suna kallon irin ni'iman da Allah ya yi musu. Kana ganin fuskan su, kana ganin ni'ima da farin ciki da Allah ya yi musu. Yasqawna min rahiqin makhtum, suna shan wannan giyan nan da baya cutarwa, baya sa mutane suna abinda bai dace ba, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Naba, yace inna lil muttaqina mafaza, masu taqwa sune suke da rabo, sune waɗanda suka yi fasil suka samu dace na shiga aljanna. inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Ka'san dihaqa anan shine wannan giyan nan da za su sha wanda yake da dadi, baya cutarwa, la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Idan an sha wannan giyan nan ba a karerai, ba a cutarwa, ba a maye, ba a shiga cikin
hali na hauka kamar yadda masu shan giya a nan duniya suke shiga idan sun sha shi. Ƙarshen wannan giyan nan Allah ya ce khitamuhu misk, za su ji wani kanshi na turaren misk baya cutar da su. Ya ce ga wannan a yi rige-rige a samu, kai da kake jin kake karanta wannan ayoyin Allah, ya ce falyatanafasul mutanafisun, ka je ka yi kokari kai ma ka samu ka shiga cikin waɗannan da za su samu wannan ni'ima. A nan rige-rige ake so ka yi akan ibada da da'a ga Allah, ba wai tara duniya ba. Ana so a samu competition, ana so a samu gasa na tara aikin alkhairi, ba wai tara duniya ba. Kamar yadda Allah yake cewa alhaakumut takathur, muna bari takathur, abubuwan duniya suna rudan mu. Yace za ku bari abubuwan da ke cikin duniya da kyalekyalen duniya su rude ku hatta zurtumul maqabir, har sai kun je makabarta, ai bi mana har sai kun mutu. To ba irin wannan gasan ake so ya shiga tsakanin musulmai ba. Ana so idan kaga wani yana aikata aikin alkhairi, kai ma kayi kwadayin kayi kokari kai ma kayi wanda ma ya fi shi. Ba wai ake yi ma juna hassada akan abin da ya shafi rayuwar duniya ba. A'a, idan wani ya gina masallaci, kai ma ka taimaka da buta. Idan wani ya siye buta, kai ma ka kawo randa wanda za a zuba ruwa a ciki. Idan wani ya siyo wannan, kai ma ka bari mai ruwa ya zo ya zuba. Idan wani ya yi wannan, kai ma ka nemi wani aikin alkhairi dai kai ma ka yi a cikin mujtama wanda kai ma za ka amfana da shi ranar tashin kiyama. Allah ya sa mu dace. Waɗannan ayoyin ga hidaya, ga shiryan da ke ciki, abubuwan da muka karanta da za su amfane mu. Na farko malam yace as-sana'u 'ala al-abrar wa bayan ma adda Allah ta'ala lahum, bayanin al-abrar abinda za su samu da abinda Allah ya yi musu alkawarin shi a ranar tashin kiyama. Sune al-mu'minun al-muttaqun as-sadiqun, mu'minai ne masu takawa ne kuma masu gaskiya ne, masu gaskatawa akan abinda aka kiraye su akai. Sannan a cikin wannan ayoyin akwai bayanin cewa za a sake tasan mu bayan mun mutu, kuma za a yi sakamako, za a yi hisabi a tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Na ƙarshe at-targhib fil amal salih, maganan da muka yi karshen nan shine kwadaitawa musulmai mu'minai aikata aikin alkhairi dan a samu ni'iman da ke cikin janna, inda Allah yake cewa wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Insha Allah wannan za mu tsaya da tafsirin mu. Sauran ayoyin daga innal ladina ajramu kanu min alladina amanu yadhakun, halin da musulmai suka shiga ciki da kafiran Makka, irin yanda kafiran Makka suka dinga musu izgili, suka dinga tsokanan su, suna azabtar da su. Wannan shine zamu rufe suran da shi insha Allah. Allah ya kai mu ranar Litini. Abinda muka fada na daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda kuma muka karanta bisa kuskure Allah ya gafarta mana zanuban mu gabaki daya. Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya amsa mana addu'o'inmu, Allah ya ji tausayin mu, ya ba mu aljanna da rahmansa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.